babban daji ba a yi maka mugun kyaure. In an nome dole ne ayo maimai. NDSD suka ce a yi dukkan daidai. Gwamnan Katsina kuma sannan ya yi mana maimai. Ganin duko na tabbatar zai mana daidai. Taurari ba su kyan haɗo sai daidai. Dole mashaƙiya ta tura da kai. Ba a cin gumba idan ana zaune kalau dai. Za ku saurari waka daga bakin Abba Lamison tare da Abba Bogoski. Domin neman ƙarin bayani ku tuntuɓe mu kamar haka 08100908001 ko kuma 08065689859. Wanda ya ɗauki nayin wannan waka Alhaji Hassan na garin Kwai ESG. A sha saurari lafiya. Share ko, mana. In maganar dala ake dole a bar ruwa. NDSD suka ce muku duk mun bi. In maganar dala ake dole a bar ruwa. NDSD muka ce muku duk mun bi. In maganar dala ake dole a bar ruwa. NDSD muka ce muku duk mun bi. Ya Allah kaliki ka taimaki babanmu. Da shi gwamnan Katsina duk wani zai dube mu. Duk wa muke yawan kira dole a bar mu. ESG san duk wa ba wanda ya kai mu. Yakinin duk warar da shi ne zai kai mu. Matakin sa a duk wadai bai cutar mu. Shugaba na jiha zai zamo babu kamar mu. A dan haka duk wa taimaka zo ka rike mu. In maganar dala ake dole a bar ruwa. NDSD muka ce muku duk mun bi. Esbedan su suke fada duk sun goge. Rubutun dutse da'iman yaki ya goge. Aikin da gwagware yayya za a yi amince. Karamar hukumar taranci duk ko sun gode. Maye ya ci uwa ta ki ta mance. Tafiyar mu ta duk warar da aikin ta da bance. Wani SG suke fada aika dace. Gaskiyar ta tasa cikin dubu duk ko ya zarce. In maganar dala ake dole a bar ruwa. NDSD muka ce muku duk mun bi. Idan an wasa yar wuka ba ta da kaifi. Mu mun mara mu duk don baya da aibi. Dan asali duk kwanai na da nasibi. APC tsintsiyar mu duk ko mu mun bi. Kanar mulke ta duk don baka da aibi. Mai yawan tasbihi zai zamo bai da zunubi. Tubarkalla duk wane mu mun bi. Ya zama dole ne a zauna da mazauni. In maganar dala ake dole a bar ruwa. NDSD muka ce muku duk mun bi. Ilimi shi ke bayyace dukkan ma'auni. Bayan da za a buɗe gefen sai da mabuɗi. Jihar Katsinar mu duk kai ne madubi. Al'agun mumini ta zamto makami. Ya Allah kare mu dukkan wani sharri. Duk Allah kare ga dukkan wani sharri. ESG duk ke mafatan alkairi. Gwamnan Katsina duk sai fatan kairi. In maganar dala ake dole a bar ruwa. NDSD muka ce muku duk mun bi. Mai kishin ɗan jihar mu dole mu zaɓe shi. Taimakon al'umma duk ba wanda ya kai shi. Duk ɗan takarkarin gaba wanda ya fi shi. Barin tafiyar mu duka dole mu yabe shi. Taimakon da gwagware ya yi tilas a yabe shi. Yasa duk inda an kaje a ga hoton shi. Mulki na jihar mu duk Allahu ya bashi. Gwamnan Katsinar mu duk dole mu zaɓe shi. In maganar dala ake dole a bar ruwa. NDSD muka ce muku duk mun bi. Kowa na shi duk bai da bakin kulli. Mai doki ya iso sai a jira mai fili. Saki da ba ma bunka mun fada baka da sirri. Da kai sanata garin mu mun ga bakin kulli. Abun kunya kayo bare ai maka beli. Baka yi aikin taro ba balle kai gori. Batun karfi ake kauce dan siriri. Mulkin da kai oba an fada ba tasiri. In maganar dala ake dole a bar ruwa. NDSD muka ce muku duk mun bi. Babban goron mu mun fada sai da magogi. Yardar fuska ta sa ake duba madubi. Ko mun gama kwalliyar mu kai ne madubi. Mambas ɗin kungiyar mu DSG sun bi. A zaƙar duk wace ta sa kowa ya bi. Bayan tun gare mu mun samu mayafi. Gwamnan Katsinar mu duk APC sun bi. Ruwan ƙuri'un mu za mu kaɗa don mun bi. In maganar dala ake dole a bar ruwa. NDSD muka ce muku duk mun bi. DSG kungiyar mu duk mu mun bi. Hassan ɗin kai da Musa
Amin dan yare in kara kai makabi DSG kungiyar mu duk ko su sun bi DSG kungiyar mu fatan alkairi DSG san rattaba wanda ya kai mu DSG gaskiyar kashi ne taken mu DSG ratta ka fahimci bukatun